Hajiya abiye gani na fa abiye da ki Hajiya. Hajjaju mutum maka Hajjaju. Bawan Allah na gaya maka ni matar aure ce. Na shi na Hajiya matar aure ne ai kun furfin asiri ki kwanta da hankalin ki Hajiya. Harka na zo ita fa noniya na kadan ba ajalan ba. Na san bai gidanki mai harkar kaji ne duk mai harkar kaza yanzu billahi lazi baya gida. Ya kika ce mu je ciki Hajjaji ki kwanta da hankalin ki. Rigijijjib Hajiya mai rigijijjib Hajiya mai rigijijjib. Kai wannan irin mayan mutum ne haka ne. Hajiya wallahi haka nake. Na gaya maka ina da miji. Kwanta da hankalin ki Hajiya. Ai na san kina da mijin. Subhanallah. Ni ma ina da sawa matar Hajiya mai. Yanzu ba za ka daina bi na ba? Ba za ka daina bi na ba yanzu. Yanzu Hajiya ba za ki taimaka min ba? Ni Hajiya ba za to yanzu idan mai gida na izo isa man ya zan yi da shi? Ni ina da yakinin baya nan. Ki kwanta da hankalin ki. Ina gadara da masu gidan rana. Hajiya mai rigijijjib. Yawwa anan dan baje koli na in Allah yadda in ji dillali ya mai gwanjo tace inda a waje kaya alquran ina nan tunda nake shiru komai ya kammala magana ta fara. Mai gida na'am wannan mutumin ne yake ta bibiya ta. Wani mutumi? Wannan allajin. Allajin nan har cikin gidan nan sai da ya biyo ni har kuɗi ya nuna min. Yanzu yana ina? Yana nan cikin gida. Ya nuna miki kuɗi? Ya nuna min. Kin tabbata ya nuna miki kuɗi? Ya nuna min kuɗi, mahaukacin kuɗi. To kina ji na? Eh. Ki nuna masa bana. To ni kuma zan labe a bayan yawa. To shikenan. Yawa je kike nuna masa bana. Shigo da shi. Eh ki shigo da shi, shigo da shi. Shigo da shi, shigo da shi. Yau. Dan girman Allah su da kamar shayin nan. Kai ka san saurin da Allah ya yi ma wannan matsala ta ka wani me kake ka san me yake gaba na? Ina gaba ka da gaskiya dai yanda aka yi daman kai baka da gode abubuwa. Ai kai ita ce da kai. Wannan sai wannan daga wannan sai wannan. A baka da buredi? A dai bata lokaci Allah bar buredi nan. To shikenan. Duniya zaki. Assalamu alaikum. Wa alaikum A'a su da me shayi. Su da me shayi. Barka da an talle. Su da me shayi. Ko shayi ne? Kana ganin ma ai kawai ka zubo. Ai a zubo. Madalla. An talle. Waya na ga an yi aure an gwata ku ne an kwaku kai? Da kai da tsirkiya na ga kamar iri ɗaya kayan nan kuma sai da riga kuma sai da riga. Sai an yi biki kuma ake anko? Kuma ba haba ma na tsinkiya. Ai wani dalilin ma zai iya sa mu yi anko. Ko? Amma wallahi na ga kayan naku kamar iri ɗaya. Ba ma kama iri ɗaya ne. Ba ma fa kama ba kama. Wannan riga. Ma su da nawa ne kuɗin ka? Nawa ne kuɗin ka? A ba shi zan biya. Ba shi zan biya. Ku ai da kuɗi a jikinmu. Ko? Nawa ne kuɗin sa? Naira 150 nasa, naka naira 100. 150? 250 kenan. Lalle dan talle gari da harka. Wancan fa nawa ne kudin su? Wancan nasa naira 250, wannan 250. Ba hada mu. A hada ku mana. Kudi ne A kudi ne wallahi alhamdulillah. Godiya muke da. Godiya muke da. Hada ku. Hada ku. Wannan rike. Ko da wasu ma sun zo, dala a basu. A basu. Godiya muke da talle. A basu. Nagode dan talle. Nagode. A basu. Nagode dan talle.